Assalamu alaikum jama'a, kana kallon yadda mutane suke sauko wajen aikin nan wallahi sosai. Yadda ake abartan wallahi mutane sun sauko sosai, sun kama aikin Allah. Wallahi jama'a sun bayyana kwarai wallahi. Abartan ko yana ka duba mutane ne wallahi, kuma ana cin kasuwa yara da maza wallahi. Masu kawo ƙasa na kawowa, masu hitar kayan aiki na aiki. Ana neman taimako ne wallahi, ruwa, kuɗi, abinci, ba ana buƙatar santo dai ka ga yadda aikin ke tafiya. Sai wallahi, ana ganin yadda mutane ke shigowa sosai. Wallahi. Wallahi mutane na shigowa sosai wallahi. Aiki yau ya yi jama'a sosai, masha Allah, alhamdulillah. Haka ake so, ƙasa dai ba mu da matsalar ta wallahi, ana ta kawo ta ta haihuwa shi ɗari nawa. Yadda ka san ana cin kasuwa mutane wallahi sun ji kira, sun fito wajen aikin Allah. Ba ga wadda mutane ke turuwa da mutane ke ku ba a ɗaukai. Allah yadda mutane ke hitowa wajen aikin nan wallahi. Allah yadda ka san ana cin kasuwa, jama'a sun hito aiki. Ka a rinka wucewa can ƙura, a bar zubewa nan haba. Ka ku bar zubewa nan, a rinka wucewa can ƙura. Can ana buƙata ku bar zubewa nan. A bar zubewa nan da Allah, a wuce da ita can ƙura. Daga jama'a sun hito wallahi. Wala yadda ka san ana cin kasuwa, mutane sun yi kohu sun ya masu ɗan sahi ne ko? A ba da sahi ne. Wala arama. Wala jama'a sun yi kohu wala sosai wala. Barka, to a bani guda ɗaya isa. Ka hankali da Allah, a bari ka ji wani ciwo. Ka haƙuri da Allah. Wallahi kana ganin jirage ya dace. Barka da aiki, a gaishe ku, a gaishe ku. Yalo yana nan yanzu a kawo. Yanzu yana nan yanzu gubi ma za a kawo. Baba da zuwa fanzu. Wala Isa, aiki. Barka. Baba. Oriba. Ya kokari kuma. Akar makalla. Ya al'amura. A bar shi ya ɗan huta mana, ya yi ƙoƙarta, ya yi mutumin. Ya wala an samu a shigo da su ko?